Baby, Ya. ka ce min ka iya turanci. Man, hard English ba? Me zan faɗa ina so in ce sunan yunwa ta turanci. Simple. I'm angry of food. Angry of food kuma? Mana, in kana jin yunwa ba ka fushi ne? Wannan turancin na gamfa yana buƙatan ambulance fa. Akai shi emergency maza. Wannan kai na gano kishi kake da accent yan. Anset kan ba waya bane. Yanzu in ruwa ya ƙare baby me zan ce ta turanci. A kar gidan mu ne ai kamar malamin gina ke ɗaliba ta ce. Kawai duwata speedily kawai ba ganki kawai. Already kawai kin gama kom. Kai kana ta wani dariyanka. Asphalt ma sun san sunana an gaya ma. Allah wallahi. Oxford ko kuma Oxford. Anyway, thank you for your understanding. Lallahi dai.